Watan azumin Ramadan. Watan azumin Ramadana. Watan azumin Ramadan. Wata ne da Allah subhanahu wata'ala yake saukar da rahamoni ga bayinsa. Sannan wata ne da kafitalin musulmin duniya ke gabatar da ɗaya daga cikin rukunan musulunci wato azumi. Watan Ramadan. Watan azumi. Wata ne da Allah subhanahu wata'ala yake umartar bawa da ya kame kansa daga barin ci ko sha tun daga ketowar alfijir har zuwa faduwar rana. Watan Ramadan. Watan Ramadan. Wata ne da al'ummar musulmin duniya ke gabatar da nau'ikan ibadu da yawa domin samun yardar Allah da kuma samun kusanci da shi. Hakan ne yasa mai girma Alhaji Musa Jidda wato dan adalan movie ke umartar al'ummar musulmin duniya baki daya da su yi aiki irin wanda Allah yake so domin samun rabota duniya da lahira. Wannan sako ne Nan sako ne daga darakta Nura Mai Shabbabu. Ramadan Mubarak.